dan samun sabon littattafanmu, dan na subscribe, sannan ka danna alamun kararrawa. Bin hargitsi littafi na uku, wanda Shehu Usman Muhammad ya rubuta, wani tashan El Ibrahim Production ta dauki nauyin kawo muku. Marubucin ya ci gaba da cewa Farisu da Gimbiya hannun suka kare wa mayakan nan da ke zagaye da su kallo, waɗanda ba sa ganin ƙarshen su saboda tsananin yawa. Nan take Gimbiya hannun ta yi nadamar biyo Farisu da ta yi zuwa wannan tsibiri na dafar saboda ganin hallaka da ta riske su yanzu. Ta san babu makawa sai sun hallaka saboda babu hanyar tsira, kuma ba za su iya yakar waɗannan rundunar da ke zagaye da su su bi su samu nasara a kansu saboda tsananin yawansu. Farisu ya gane Sarki Bakido mahaifin Gimbiya makashi bane daga cikin mutane biyun da suka gabata gaban rundunar mayakan da ke zagaye da su kallo. Amma bai gane Sarki Nawwas ba saboda bai san shi ba ko ya taba ganin sa sai labarin sa kawai da yake ji. Sarki Nawwas ya dubi Farisu da ke zagaye a gaban su cikin nuna isa da jin kai na ganin kamar ya samu nasara a kan shi saboda yawan mayakan da ke zagaye da shi. Yayi masa magana da cewar lokaci ya karanta gare ka ya kai wannan saurayi, na samu nasara abin da kake shirin aikatawa na mallakar takwarun da za ka rufe karfin daular mulki na. Ni ne Sarki Nawwas bin Kufrinal, sarkin da ka fito neman takwabin da kake so ka mallaka don ka rusa daular mulkin sa cikin wannan tsibiri na Dafur. Sai sani cewa ba za ka cimma nasara abin da kake son aikatawa a kaina ba. Dan lamarina ya girma cikin karfin tsafe da sihiri tare da karfin rundunar mayaka mafi karfi a duniya. Na ga da ina yunkurin hallaka ka tun kana jariri, amma a cikin kuskure da tabbatar da yawan shekaru gare ka suka sa ban samu nasarar hallaka ka ba a wancan lokaci. Sai dai yanzu ga ni gare ka a wannan lokaci, kuma ina mai rantsuwa da karfin iko da isata da daulata tare da karfin tsafe da sihiri na tsohuwa wa zainiya, sai na hallaka ka cikin wannan tsibiri kafin ka kai ga samun nasarar abin da ka zo nema cikin sa. Farisu ya dubi Sarki Nawwas cikin tsana da kiyayya, irin zaluncin da ya aikata gare shi da na mahaifinsa ya ce da shi. Zuwan ka gare ni tare da rundunar mayaka ko kuma karfin tsafe da sihiri da kake takama da shi, ba za su hana Allah Ubangijin tabbatar da ikon su akan ka ba. Na dogara gare shi, kuma wajensa nake neman taimako a duk lamuran da na sa aka ba. Kuma idan sanadin hallakar ka da rushewar daular ka ta zalunci sun kasance a hannuna, komai daren dadewa sai ka zo mun kaskantacce daular mulkin ka ya kare hasken musulunci wazo a cikin al'amuranka. Dan Allah ya yi alƙawarin kare addinin sa kuma gaskiya ta rinjaye ƙarya. Ba a jayayya da Sarki Nawwas cikin maganganun sa, kuma bai taba faɗan magana akan wani bil'adama ba da ya maida masa saboda ƙarfi da ikon sa. Sai yanzu da Farisu ya maida masa, dan haka ya sake hasala da fusatuwa mai tsanani. Ya umarci baradansa da su kamo masa Farisu, su kawo masa shi gaban sa, ya sanya wuka da kansa ya yanke masa hukunci don hoci da kacin fargaba da zulumi na mummuna mafarkin mafarkin da yake yi a kansa. Baradan nan suka tasar wa Farisu cikin karajin fusatuwa da fushin Sarki Nawwas, suka tunkare shi da nufin aikata abin da aka umarce su. Kowannen su yana kwaɗayin cewar shi ne ya fara kai sara ga Farisu dan mai da kwaɗayinsa ta zalunci da ta taso masa, dan sun san cewar idan suka taru a kansa wani ko dugun jininsa ma bai zai gani ba saboda tsananin yawansu. Farisu ya zara takobinsa cikin ƙarfin zuciya da jarumta, yana mai dogaro ga Allah akan ya bashi nasara, dan ya san shi kadai ne zai iya kubatar da shi daga hannun waɗannan mayaka saboda tsananin yawansu, ba dai ƙarfi da jarumtarsa su kubatar da shi ba. Ita ma Gimbiya hannun ta yi ƙarfin hali ta zara nata takobin tun kafin baradin su ƙaruso gare ta, ta jefa takobin cikin su. Takobin ta fara kawunan mutane biyar, na farko da suka fara tunkaro ta suka zubi matattu, sannan ta koma hannunta ta rike kayanta, ta yi kabbara mai ƙarfi ta danna kai tsakiya baradan, ta tare su suka so fafatawa. Shi ma Farisu ya yi awan gaba da kawunan baradan da suka fara tunkararsa, sannan ya fada tsakiyar su ya ci gaba da kai sara gare su babu kakkautawa. Nan take waje ya yamutse, kasuwar adalai da karar kwana ta so mace, kururuwar mazaje da karar haduwar takoba ta cika wajen. Karajiyo kuwa da gundun jarumai wani baya jin na wani, gura ta turnike ta tokar sararin samaniya. Baradan Sarki Nawwas suka zagaye Farisu da Gimbiya hannun ko ta ina, suka yi musu kawanya tamkar dan karamin dutse a tsakiyar ruwan teku. Farisu da Gimbiya hannun hallaka baradan nan suke yi da miƙa rayukansu barzahu, amma sai ƙara dannuwa suke kamar ba sa kashe su saboda tsananin yawansu. Da Farisu ya ga abin ba mai ƙarewa bane, kuma Gimbiya hannun ta fara gajiya, idan suka sake mayakan Sarki Nawwas za su cimma nasara a kan su su hallaka su saboda tsananin yawansu. Sai ya canza salon yaƙi, ya so mu da baya yana yaudara yana neman hanyar da za su kubuta
daga hannun baradan. Baradan suka ci gaba da dannowa, farsu da gimbiya hannun suka ci gaba da hallaka su, suna yi wa kansu hanya ta wucewa gaba don su samu wajen tsira. Da haka har suka isa wani waje masu itatuwa masu da tsananin duhu da sarƙaƙiya. Da suka isa wajen, bayan sun hallaka baradan da ke biye da su, kafin sauran nabiyansu su ƙaruso, sai suka shiga cikin duhun itatuwan suka ɓace musu. Mayaƙan da ke biye da su ɗin suka ƙaruso suka shiga cikin duhun itatuwan suna neman su, ba su ga inda suke ba. Suka yi ta bincike cikin duhun itatuwan da sarƙaƙiya, amma ba farisu ba bugin biya nan. Ba su ga kora takun sawunsu ba, bare su saran inda suka shiga. Da suka gaji da neman su ba su gansu ba, sai suka koma wa sansaninsu. Suka sanar da sarki Nawwas abin da ya faru. Da sarki Nawwas ya ji cewar farisu ya gudu, sai hankalinsa ya tashi. Zuciyarsa ta hadduka, ya sake fusatuwa da fushi mai tsanani. Ya rufe baradansa da faɗin rashin sa'ar da suka yi. Har farisu ba su hallaka shi ba, har farisu ya samu damar guduwa. Sannan ya magana cikin maɗaukakiyar murya mai hauhawa, ya ce da su, na rantsa da gunki Arnaba da kuma ƙarfin tsafe da sihiri, idan ba ku nemo wannan jarumi duk inda ya shiga kun hallaka shi ba, to kuwa babu shakka gaba ɗayanku za ku fuskanci fushi da hukuma mai tsanani daga gare ni. Dukkaninku za ku hallaka cikin wannan tsibiri ba tare da ɗayanku ya tsira ba. Da baranda suka ji bayanin sarki Nawwas, sai suka barazana saboda sanin abin da zai biyo bayan fushinsa a kansu da tsananin zalincinsa da sanin zuciyar rashin imaninsa. Nan da nan wasunsu suka bazama cikin itatuwan neman farisa da gimbiya hannunsu hallaka su, kafin sarki Nawwas ya yi fushin da zai azabtar da su su hallaka. Daga nan sarki Nawwas da sarki Baƙir suka koma cikin tantuna da aka kafa musu suka sauka, kafin baradan da suka tafi neman farisu su dawo. Al'amarin farisu da gimbiya hannun bayan da suka bar inda baradan sarki Nawwas suke, suka ɓace musu cikin duhun itatuwa da sarƙaƙiya da ke wajen. Suka ci gaba da tafiya cikin tsibirin, sai da suka yi nisa sosai, sannan suka tsaya don su huce gajiya. Suka nemi gindin wata itaciya suka zauna. Gimbiya hannun ta ɗauko wata battar sarƙar ruwa daga ɗamararta, ta sha ta zuba a jikinta don ta ji sanyi. Da ta ga kamar farisa yana buƙatar ruwan, sai ta miƙa masa sarƙar ruwan don ya sha. Shi kuwa farisa a lokacin mamakin ganin ƙanƙantar sarƙar yake, ga shi kuma gimbiya hannun ta sha ruwan a cikinta har ta ƙoshi ta zuba a jikinta, amma ruwan da ke cikin sarƙar bai ƙare ba. Farisa ya miƙa hannu ya karɓi sarƙar nan, ya ji ta a cike da ruwa, kamar ma ba a yi amfani da ruwan cikinta ba. Ya kafa kansa ya soma shan ruwan, sai da ya sha ya ishe shi. Sannan ga mamakinsa, sai ya ga ruwan bai ragu ba, kamar ma ba a sha komai daga cikinta ba. Cikin mamaki ya juya ga gimbiya hannun, ya ce da ita, menene labarin wannan sarƙar ruwa mai ban al'ajabi da ban taɓa ganin irinta ba a tarihin rayuwata? Na rantsa da wanda raina yake hannunsa, idan har an samar da ita ne daga alƙalimin tsafi da sihiri, to kuwa zan raba ki da ita na ƙone ta gaba ɗaya. Don kuwa a matsayinmu na musulmai ba za mu yi amfani da duk wani abu da ke tattare da aikin tsafi da sihiri ba, matuƙar kin imani da Allah musulunci. Gimbiya hannun ta dubi farisu, ta yi murmushi irin na so da beginsa da yake ƙaruwa cikin zuciyarta a kowane lokaci. Sannan ta ce da shi, na san za ka yi mamakin ganin wannan sarƙar ruwa mai ban al'ajabi, kamar yadda ni ma na daɗe ina mamakin faruwar hakan. Sai dai ina mai yi maka rantsuwa da Allah mahaliccin sammai da ƙasai, wanda ya samar da buwarsa a doron ƙasa, cewar babu aikin sihiri ko tsafi a cikin wannan sarƙar ruwa da ke tare da ni. Ko a dashen da nake cikin addinin bautar saniya, kafin na shiga addinin musulunci hanyar gaskiya da kaucewa ɓata, bana tsafi ko saddabaru da sarƙuƙille cikin lamarina, don ban iya ba kuma ban san yadda ake yin su ba. Yanda aka yi na mallaki wannan sarƙar ruwa tare da wannan takobi da ke hannuna ko shi ne, wata rana daga cikin ranakun rayuwata, bayan rasuwar mahaifinmu sarki Mukasif da ya halaka a wajen yaƙin da wasu mahara da bamu san ko su waye ba suka kawo birninmu, da yake bamu san da zuwansu ba kuma bamu yi shirin yaƙi a kansu ba, sai suka shimmace mu, suka shigo birninmu, suka farwa jama'a da sara da kisa, suna ƙone gidaje da dukiyoyin mutane birninmu. Nan da nan gari da ya mutse jama'a suka shiga gudu don neman tsira, mata da yara suka shiga kururuwan neman taimako. Kafin jaruman birninmu su shirya su tare su, sun yi wa birnin namu barna da illa mai yawa, sun hallaka wasu, sun ji wa wasu mummunan raunuka mai tsanani. Sai dai daga baya da muka tafar musu, ba su ji da daɗi ba, don mun maida mutane da ƙasƙanci da kisa mai tsanani da daidaita rayukansu da azaba mai ƙunci. Da damansu sun hallaka a cikin wannan birnin, ‘yan ƙalilan ne daga cikinsu suka kuɓuta suka arce, suka bar birnin ba tare da mun hallaka su ba. A wannan yaƙi ne mahaifina ya hallaka sakamakon harbin kifiya, da wani daga cikin baradan da suka kawo mana hari ya harbe su a ƙahon zuciya.
bayar sawar mahaifina nayi bakin ciki da takeici mai tsanani na rashin sa dan haka naci alwashin daukar fansa akan jama'ar biranen dake suka kusa da mu da nufin har sai na gano sarkin da ya shirya kai hare birnin mu yayin sanadiyar rasuwar mahaifina shi ma na hallaka shi dan haka na shiga kai hare birane dake kusa da mu a cikin wannan hali ne wata rana na jagoranci jaruman birnin mu muka kai hare wani birni na musulmi da muka isa birnin sai jama'ar birnin suka kulle kofuna domin kar mu shiga nan da nan na sanya barada na suka karye kofar birnin muka shiga cikin sa da yake jama'ar birnin ba su da yawa ba su tunkare mu da nufin yaki ba sai suka mika lamarin su ga ubangije suna masu saurare su ga yanda zamu yi da su da muka shiga birnin sai na sa aka tattara jama'ar birnin waje guda dan mu halaka su mu kone birnin da yake ina mai halin fusatuwa da daukar fansar ran mahaifina da aka halaka sai na zara takobina na nufin na fara halaka jama'ar birnin da kaina ina daga takobin nan zan sa da kan wani mutum sai na ji ya so mu fadin wasu maganganu da ban san abin da yake cewa ba sai a yanzu ne da na musulunta na gane cewa addu'a yake ta tasbihi ga ubangijin musulunci nan take na ji jikina yayi sanyi zuciyata ta karya na ji na kasa sauke takobin akan sa na halaka shi na ja da baya ina mai tsananin tsoro da razana jikina ya dauki tsuma da makirkirta nan take na fahimci cewa akwai wani babban al'amari cikin lamarin waɗannan mutane dan haka na ji zuciyata ta yi sanyi na ji na daina sha'awar halaka waɗannan mutane kamar yadda na yi nufin aikatawa da farko saboda haka na umarci jama'ar da ke tare da ni cewa su kyara jama'ar birnin su koma gidajensu mu kuma mu kama fice daga cikin birnin ba tare da an halaka kowa ba da mayakan da ke tare da ni suka ji wannan magana sai suka cika da mamaki saboda tunda na fara fita kai hari da nufin daukar fansar ran mahaifina ban taba tausayin jama'ar wani birnin ba bare ma na saurara musu sai dai babu wanda yayi musu ko jayayya da magana ta saboda gudun bacin raina muka kada linzamin da wakamu muka juya zamu fice daga cikin birnin su kansu jama'ar birnin sai da suka yi mamakin faruwar wannan lamari tare da yayi wa Allah godiya da ya kubutar da su daga hannunmu ba tare da mun halaka kowa a cikin su ba har mun fara tafiya zamu fice daga cikin birnin sai wani dattijo wanda yake musulmi mai bin addinin musulunci ya dakatar da mu da muka tsaya ya karaso gabana ya kawo wannan sarkar ruwa da takobi ya bani yace ya mallaka mun su gare ni domin nayi amfani da su tare da sanar da ni amfanin kowannen su ya kuma kara da cewa yayi mafarkin zuwa na wannan birni dan haka ya mallaka mun su domin ya san komai daren dadewa wata rana zan shiriya nayi wa addinin musulunci hidima da abin da ya bani wannan shine labarin yanda aka yi na mallaki wannan sarkar ruwa da takobi dan haka babu batun aikin sihiri da sadabaru ko kuma su da kukilli a cikin sa illa kawai hukuncin ubangiji da buwayar sa wanda ni kaina ban san yanda yake faruwa ba da farko dai ban gaskata maganar da cidan ba kuma ban fahimci abin da yake nufi ba sai yanzu ne da na waye gari na zama musulma na san cewa zan yaki kafirai ma abota shirka da botar tsafi da gumaka da takobi sarkar ruwan nan kuma za ta taimaka min a lokacin da nake halin kuncin kishin ruwa cikin tafiyata tunda nake da sarkar ruwan nan ban taba zuba mata ruwa a cikin ta ba haka kuma ruwan cikin ta bai taba karewa ba kuma koda yaki muka je ni da jama'ar jaruman birnin mu muka hadu da matsalar kishin ruwa saboda karancin ruwa ruwan cikin sarkar ruwan nan ne muke sha mu koshi mu shayar da dawakan mu baki daya amma bai taba karewa ba ba taba saran ma zai kare nan gaba takobin nan ta kuwa da ya mallaka min ita kuwa koda jifa ne da ita cikin mayaka sai ta fara kawo ni mayaka masu yawa sannan ta dawo hannuna haka kuma banda ni da ya mallaka min babu wani mahaluki da zai iya tsara da ita ko ya rike ta zauna a hannunsa sai ta kubuce daga gare shi ta dawo hannuna da faru sai ji wannan labari sai ya dade hukuncin ubangiji tare da jinjina girman lamarin mai ban al'ajabi sannan ya mika mata sarkar ruwan nan ta mayar da marata ta daure daga nan ya umarce ta ta tashi ta ci gaba da tafiya gimbiya hannun ta mike suka ci gaba da tafiya cikin sarkakiyar da duhun itatuwan da ke wannan rubiri ba su sake tsaya a ko'ina ba sai da dare ya yi nisa sosai sannan suka yada zango don su kwana kafin gari ya waye su ci gaba da tafiya al'amarin sarki na wafa da sarki Bakirmu da gari ya waye inda suka yada zango suka sauka bararin da suka tafi neman Farisu suka dawo suka sanar da shi cewa ba su ganshi ba da sarki na wafa ya ji wannan magana sai ransa ya baci ya fusata yana mai shirin daukar mataki da azabtarwa akan baradan amma sai sarki Bakiru ya ce da shi da girman darajar sarautar ka sarki mai duniya kar ka yi saurin daukar mataki akan bararin da ke tare da mu saboda rashin samun nasarar kama wannan jarumi a yanzu kai sanya cewa wannan wanda muke cikin sa tsibiri ne da yake a tsakiyar ruwa kuma yana da iyaka
don haka duk inda Faris ya shiga cikin wannan tsibiri ba zai bace mana ba. Saboda haka mu ta shiga ba ɗaya da rundunar bara dan mu mu shiga cikin tsibirin neman sa har sai mun ga inda yake mu kama shi mu hallaka shi mu cimma kudirin mu akan sa. Maganar sarki Baƙiru ta kwantar wa da sarki nan wa hankali ya kuma amince da shawara da ya kawo gare shi. Nan take ya umarci bara dan sa su yi shirin tafiya su shiga cikin tsibirin baki ɗaya dan neman inda Faris yake. Nan da nan bara dan suka shiga shiri suka kimtsa komai baki ɗaya. Daga nan suka kama hanya suka shiga cikin tsibirin dan neman inda Faris yake. Suka ci gaba da tafiya mai nisa suna bincike da neman inda za su ganshi. Duk inda suka tarar da wata sarkaƙiya ko duhun itatuwa sai sarki Nawaf ya sa su sassara itatuwan su duba ko ina amma ba Faris babu alamar sa. Da suka gaji da nema ba su ganshi ba sai sarki Nawaf ya tuna da maganar tsohuwa wa Zainiya. Nan take ya umarci baradan su da cewa su dakata. Ya kwanci da marasa ya dauko mu da mallallan farin dutsen nan da wazeni ta bashi ya kunkusa dutsen tare da ambaton sunanta kamar ya faɗa a gabanta. Nan take muryar ta amsa masa cikin mallallan dutsen da cewa ina sauraron ka sarki mai duniya faɗi buƙatarka me kake da muradin sani daga gare ni in sanar da kai. Sarki ne wasu ya amsa mata da cewa ina son ki sanar da ni inda wannan jarumi Faris yake a cikin wannan tsibiri domin kuwa ya kubace daga hannun mu daga hannun baradana ya shiga cikin tsibirin ya bace. Mun neme shi tsawon wani lokaci tun daga jiya zuwa yau amma ba mu ganshi ba. Don haka muke so ki sanar da mu inda yake a yanzu. Tsohuwa wazaniya ta amsa masa ta cewa kayi amfani da kahon nan na zinari da na baka ka daga kahon nan sama ka hura shi da iskar bakinka zaka ga wani farin hayaki ya fito daga cikin sa ya tashi sama akan iska. Hayakin zai kai ku zai yi nunga muku jagora ya kai ku inda Faris yake a cikin wannan tsibiri. Don haka sai ku bi duk inda jarumin Faris yake ku hallaka shi. Da gama jin bayanin ci umar tsohuwa ba zai yiya sai sarki nan wa sai mayar da dutsen nan damara sai daure sannan ya dauko kahon nan na zinari dake tare da shi ya hura. Wani sirrin hayaki ne ya fito daga cikin kahon nan ya tashi sama akan iska. Sarki nan wa sai mayar da kahon ma'ajiyar sa sannan hayakin nan ya wuce gaba yana kudu. Suka bi hayakin nan suka kala dannawa cikin tsibirin dan neman inda Faris yake ya hallaka shi. Al'amarin Faris kuwa rigin biya hanan bayan gari ya waye a inda suka yada zango suka kwana cikin wannan tsibiri na dafa suka tashi suka gabatar da sallah sannan suka ci daga ƴaƴan itatuwa masu zaki dake cikin wannan daji. Bayan sun kammala shirin kafin su ci gaba da tafiya sai Faris ya ga zoban dake hannunsa yayi haske sannan ya ji muryar ake sato tana cewa da shi. Ya kai Faris ka ƙara himmatuwa wajen aiwatar da aikin ka da ka fito aikatawa. Kayi tafiya cikin wannan tsibiri ta tsawon kwanaki uku zaka dauki wani ƙaton tsauni mafi girma daga tsaunukan da idanunka ba su taba gani ba a gabanka. A gaban tsaunin akwai wani katon wani rami ma'abocin girma da fadi. A cikin ramin akwai wuta tana ci ma'abociyar ruruwa da huci mai tsananin zafi. A saman rami kuma akwai hanyoyi guda biyu da za ka kai ka inda tsaunin yake. Hanya ta farko dai guda ɗaya ce aka wanda aka yi ta da baƙin ƙarfe mai ƙwari da kariya inda wutar take cin ramin ba za ta laso wanda yake tafiya akan gadar ba ko ta yi huci. Hanya ta biyu kuma siriziyar igiya ce da bata wuce kaurin linzamin doki ba kuma a duk sanda wutar ta yi huci harshen wutar ya kan laso har igiyar. Idan ka isa wannan waje Farisu kada ka ce zaka bi wannan gadar da aka yi ta da baƙin ƙarfe. Ka bi ta kan siriziyar igiyar nan ne ku bace ku rinka takawa a hankali tare da yin tasbihi ga Ubangijinka. Kuma ka lura sosai duk sanda wutar ta yi huci sai ka tsaya cak da tafiyar da kake kada ka ƙara tako ko da guda ɗaya har sai wutar wucin nata ya yi ƙasa sannan ka ci gaba da tafiya. Idan ko ka sake ka ƙara taku guda lokacin da wutan nan ta yi huci to ko babu shakka za ta laso ƙafarka ka faɗa ka hallaka. Idan ko ka wuce ramin nan ka samu nasarar fita cikin sa kaka shiga tsaunin kada ka ce zaka yi saurin shiga cikin sa kai tsaye. Ka tsaya a bakin tsaunin akwai wasu halittu masu fuka-fukai dake fitowa daga cikin sa bayan dukkanin sa'a ɗaya. Idan ɗaya daga cikin su ya fito ka sanya takobinka ka sare shi sannan ka cire gashin fuffukansa na dama ka riƙe a hannu. Daga nan sai ka shiga cikin kogon tsaunin. Idan kuwa ka sake baka shiga ba tare da ka shiga ka dace gashin nan ba irin waɗannan halittun suna da yawa a ciki za su taso maka su hallaka ka. Idan kuwa kana riƙe da gashin halittun nan ba za su saurare ka ba har ka bi ta cikin su ka wuce. Idan ka wuce inda suke za ka tarar da wata ƙofa ta baƙin ƙarfe a gabanka. Ka yi tasbihi ka sa hannu ka buɗe ƙofar ka shiga cikinta. Idan ka shiga ciki zaka ga wani katon fili da labada farin rairayi mai haske. Da zarar ka isa wannan wuri kada ka sake ka taka wannan rairayi sai ka tsaya a bakin kofar zan sake zuwa in sanar da kai abin da zaka aikata ka wuce har ka isa inda takobin siyal take ka dauko.
a kifatu tana gama yin masa wannan bayani ne sai ya haske ni dake cikin zoban nasa ya bace kafin ya umarci gimbiya Hanan ta tafi ci gabar tafiya sai suka ga wasu daga cikin baladan sarki Nawas da suka baro bayan su sun yo gaba sun zagaye su Farisa da gimbiya Hanan suka miƙe cikin sauri suka zara makaman su dan neman hanyar kubuta daga hannun baladan kafin sauran tawagar sarki Nawas su karaso su yi musu yawa su halaka su kuma baladan suka zara nasu makaman dan nile kama su Farisu su halaka su kada su tsira suka tasarwa su Farisu aka yi taho magama da kazamar haduwa mai muni nan take waje ya mutse aran gama ta rinchabe aka shiga sultaniya da buganya Farisu da gimbiya Hanan suka fantsama cikin baladan sarki ne wa suna saran kawuna da aikawa rayukan su barzahu babu saurara duk inda Farisu ya danna sai dai kaga kawuna na zubewa wurin ya zama hanya ita ko gimbiya Hanan idan ta jefa takobinta sai ta fara kimanin kawuna shida sannan ta dawo hannunta ta cafe ta ci gaba da kai fara duk inda ta fantsama sai dai kaga gawa tsage ko kuma babu kai suna zubewa kafa kafin wani lokaci Farisu da gimbiya Hanan sun ragar daga dandazon baladan da suka yi musu taron dangi sai kadan daga cikin su ne suka rage ana fafatawa da su wanda daga cikin baladan sarki Nawas mai zafin zuciya da ya ga yadda Farisu suke daukar rai da yi musu kitan kiyashi sai ransa ya baci ya harzuka da fushi mai tsanani ya tasarwa Farisu cikin gunji da karabi ya fara jefan Farisu da wani gatari mai tsananin kaifi Farisu ya sanya takobin sa ya doki gatarin ya wuce ya samu ɗaya daga cikin baradan nasu ya tsarge shi gida biyu nan take bardan ne fara ko shura bai ba ran jarumin nan ya ƙara baci ya zara wata tankwararriyar takobi mai kama da baka ya tasarwa Farisu cikin ƙara da gunji da karan fasatuwa Farisu ya tare shi suka yi wata kazamar haduwa irin ta zaratan jarumai masu muradin halaka juna karar haduwar takobban su ta amsa kowa da tsiwa mai amo sai amsa kowa dukkan tsibirin ya amsa tarbatsun wuta ya tafi sama tare da tururi da ya bi iska nan fa suka ci gaba da kai wa juna fara cikin bakin gumurzu da tsanani a tsakanin su jaruman nan ya kai wa Farisu wani gawartaccen fara cikin shan mata Farisu ya goce ya toka da saran da takobin sa suka yi gwajin kwanji da kai wa juna duka da hannayen su dukkanin su suka yi baya saboda karfin dugun da suka yi wa junan su suka sake rugowa a guje suka kai wa juna sara da takubban su suka hadu sai kuma suka hada da kai duka da hannu jaruman nan ya samu Farisu a kafin zuciya har sai da Farisu yayi hantsala baya ya kai masa sara hakan yana kasa Farisu ya goce sannan cikin zafin nama ya miƙe tsaye tare da kara saran da jaruman ya kawo masa kamar ma ba shine ya fada kasa ba suka ci gaba da fafatawa da bagin gumurzo mai tsanani a tsakanin su jaruman nan ya saki shin matar Farisu ya kai masa sara a kafada Farisu ya lura ta howar saran ya goce ya kuma dankara masa wani kakkarfar duka a kirji kamar wanda shi ma ya doke shi dazu da farko jaruman nan ya wani irin nan noyar nishi saboda azaba Farisu ya sake yi masa karo da kai a tsakiyar fuska jini yayi tsartuwa daga baki da hancin jaruman jaruman nan yayi baya takataga tangal tangal kamar mai tafiya akan ruwa saboda tsananin buguwa bai fada kasa ba ya sake zaburowa da gudu dan ni da kaiwa Farisu tsura Farisu ya koce tare da yin ƙar a karamar majajjawa a sararin samaniya ya sauri tirken dokin wuyansa kan jaruman nan ya fuzuke daga gangar jikinsa ya yi tsalle sama tare da jini da ya yi tsartuwa kafin Farisu ya dawo kasa sai ya sake mai da takobinsa kan gangar jikin cikin tsananin zafin nama da gwanin tasaya da jarumta ya raba shi gida biyu nan take gawar jaruman nan ta zube kasa a warwatse ta yi kaca-kaca bai ko shura ba Farisu yana gama halaka wannan jarumi ita ma gimbiya Hanan ta gama halaka bararen da ke kewaye da ita saura wani jarumi mai karfin hali da ke kusa da Farisu ya daga takobinsa cikin karfin hali ya tasar wa Farisu kafin ya kai inda Farisu din yake gimbiya Hanan ta jefe shi da takobinta ta fille masa kai ya zube kasa matacce sannan takobin ta koma hannunta ta cafe suna gama halaka bararen nan ne da suka zagaye su sai suka hango ragowar bararen sarki na wasun tinkaro inda suke nan da nan Farisu ya umarci gimbiya Hanan da su wuce gaba su bar wajen kafin sarki nan wa da baladansa su Farisu nan da nan suka tsallake gawar wakin da suka halaka suka kara shiga cikin duhun sarkakiya na itatuwa da ke lallaba da tsibirin suka yi ta tafiya cikin wannan tsibiri ba su yada zango a ko ina ba sai da dare ya raba tsakiya suka tabbatar da cewa sun yi nisa da sarki nan wa sannan suka nemi waje suka yada zango dan su kwana kafin gari ya waye su ci gaba da tafiya da za su kwanta Farisu ya addu'a ta neman tsari da kariya daga sharrin mutum ko aljan ko wani aikin sihiri da za a yi amfani da shi a kansu sannan suka kwanta sai mai sauraro babu na dake nan cikin littafin hargitsi littafi na uku wanda Shehu Usman Muhammad ya rubuta domin ba da shawarwari za ku iya tuntuɓa ta wannan lamba
081060501460. Daga naku L Ibrahim Production. Nagode. Dan samu sabon littafin mu. Dan na subscribe. Sannan ka danna alamar kararrawa.